Masu kallon mu barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu wanda ke zo muku daga Aqua World New York TV wadda take kamar a online kenan, wanda za a ji mu da tattaunawa da Alhaji kaɗan a daidai wannan lokaci. Alhaji gashi ana ta shan bukukuwan sallah da gurare da yawa, wani jan hankali za ka yi dangane da masu ababen hawa a wannan sallah da kuma iyaye da suke da ƙananan yara wajen irin kai 'ya'yansu gurare da wasu abubuwa da haka. To gaskiya ne, da farko dai muna wa al'umma barka da sallah, kuma muna jan hankali ga iyaye da kuma direbobi na babura da na motoci. Ya kamata a wannan lokaci da ake farin ciki na sallah bai kamata ya zama lokaci bane da zai haifar da damuwa bayan sallah. Ya kamata direbobi su kiyaye, su ma kuma iyaye ya zamanto cewa sun kula da 'ya'yansu, wanda yake ba ko ina za ka saki karamin yaro ya tafi ba, ya zama cewa idan zai je wani waje an haɗa shi da mai hankalin da zai iya kula da shi. Wannan kusan shi ne sako na barka da sallah. To masu kallo ku ci gaba da kallon wato akwatin talabijin wanda yake a kamfanin sarrafa ƙarfe na Aqua World Works and General Metal Construction wanda ake kiranta da Aqua World Works TV. A kodayaushe suna Nasiru Rajo na iya kudurfawa jami'in yaɗa labarai na wannan kamfani tare da masu taimaka mini a cikin wato wannan aiki na kenan. Kuma huta lafiya.